subhanallahi inna wai baba kai dama billahi la ilaha illa billahi la ilaha makamu ba ido baba kurma shine da Allah ai hakuri jaka ga sandar ka Lallai ba na haƙura ba. Lallai ba na haƙura ba. Baba duka baya. Taso mana. An gaya ma ba a faɗa da makaho. Wallahi na haƙura. Amma wannan yana gani. Lallai za mu haɗu.